yayin an ko gida Hauwa Tela ne dai shagon Baba Hadi shine sun kai can ungotudu sama arewa yanzu sun dawo ne Allah kuma ita ce kwartar da suka fara zuba nan ne suka fara zuba daga magama hudu talakon abin da ya ungotudu nan ne suka fara zuba bakin A yau ne ranar litinin suka fara aiki.